abokin ga ya kamana yo to me ya kawo gaban ga da mun ka ta yi shekara da shekarun ga kai ba ka bi da alkhairi ne Wai ba san alheri. yo to kuma alkhairin gana bi daka kana gudu Ban gane ba. bari ka jiya wallahi na kwanar da na miƙe in ka miƙe ka sha kwana akwai wani wagga yana nan ƙofar gida haka wallahi wani a tsaye da jarri gagga wani wando haka biri Buri da wando. ga wandon ga ka san hausar ga da mun kai mu ai ba irin taku bace ko wallahi da ka kama ya haka ka girgiza shi wallahi kuɗi ka beda Dan Allah fa. Ina girgiza shi haka zai bani kuɗi? Ina yake? yana nan kwana kada miƙa kwana ga kasha wallahi sai shi zaka gaya Godiya nake dan Sokoto. wadalla Allah ban zumunci nagode. girgiza shi wallahi zaka samu nagode Dan Sokoto kenan. Wai haka mutane suke da kirki? Ga fa yake da shi amma ya ga abin alkhairi sai da ya faɗa mu. Ka dan Sokoto nagode. Bari in cika a jihuna. wallahi ina ga gidan ga kowace ga tun da na shigo unguwar ga nake tambaya ha kai alƙawarin Allah sa na gashi a ina ga gawa ga mutumi ba zai samu magana yawa salamu alaikum to malaga wallahi tambaya na ka bai nan wuraren kawa amma na ga kamar ranka ya ɓaci ko au da Allah gidan sa Amira ga ko oh wannan ko mahaukacin gani wallahi wagga ina ga mahaukacin ga Yawwa, ina ga wannan mutumin shine wanda aka gaya min. Dan duk nan na duba babu wani mutum sai shi. Au, gashi nan an ce da man jan riga biri da wando. Allah ya taimaki ciyaman. Allah ya taimaki ciyaman. Bari umma ta sakar kai kawai ka cikan ajihuna. Ka cikan ajihuna ciyaman.